Jama'a barkanmu da warhaka. Abun mamaki, ChatGPT yana koya min Hausa. Idan baka kalli yadda muka koyar da yadda za ka yi amfani da ChatGPT ka koyi yare ba, ya kamata ka kalli wannan bidiyo da yake cikin description can ƙasa, ka je ka duba shi. So, a yau kuma abin mamaki shine ChatGPT zai koya min Hausa. Wato ashe a cikin ma language ɗin da ChatGPT zai koyar da kai akwai yarenmu na Hausa. To kenan za mu iya koyan abubuwa da yawa da ChatGPT, ba wai lallai sai Turanci ba ko Faransanci ko Larabci. Ku zo mu gani yadda ChatGPT zai koyar da mu yarenmu na Hausa. Hello, ChatGPT. Hello, how can I help you today? Yes, I would like to learn a language. Sure. Which language would you like to learn? We can start with some basics and go from there. Okay, I would like to learn Hausa language. Do you know Hausa language? Yes, I know some Hausa. Let's start with some basics. To greet someone, you can say Sannu for hello. Want to try it? Sannu. Great job. Sannu is a friendly way to say hello. Would you like to learn how to introduce yourself in Hausa next? Absolutely. All right. To introduce yourself, you can say Sunana, followed by your name. For example, Sunana Abdurrahman. Give it a try. To say nice to meet you in Hausa, you can say Najidadin Hadwadake if you're speaking to a woman, or Najidadin Hadwadake if you're speaking to a man. Want to give it a shot? Na ji daɗin haɗuwa da kai. Perfect. That's a great way to make a friendly connection. Keep practicing, and soon you'll be even more comfortable with these phrases. Is there anything else in Hausa you'd like to learn? I think that's okay, but I would like you to converse with me in pure Hausa without translating into English. Gaskiya ne muna iya fara tattaunawa cikin Hausa. Menene kake so koyon gaba? Ina so in ƙara ƙwarewa a cikin yaren Hausa. Zaman lafiya Abdurrahman. Don yin tambayar cikin Hausa, zaka ce, yaya kake idan kana magana da namiji. Gwada wannan. Yaya kake? Kyakkyawan aiki. Wannan tambaya ce mai kyau don fara hira. Za ka iya amfani da shi don duk wanda ka haɗu, ko kuma wani abu da kake son koyon. To na gode ChatGPT. Babu damuwa. Sai mun haɗu a lokaci na gaba. Ka ji ko? A huta lafiya. Amin. Sai an jima. Wannan fa ita ce hira tare da ChatGPT da Hausa. Sai dai ni kaina na san cewar gaskiya ChatGPT bai kware ba a wajen furta kalaman Hausa kamar yadda Bahaushe yake yi. Amma kar kai saurin cewar wannan abun ba mai yiwuwa ba ne ba. Yadda ya kware a sauran yaruka kamar Turanci da Larabci, wanda bidiyon yana nan na Larabcin ka je ka gani. Wannan ma yaren namu na Hausa da sannu zai kware kuma zai dinga magana kamar yadda muke yi da yarenmu na Hausa. Wannan yana da kyau mu yaɗa shi zuwa ga al'umma ta hanyar sharing ko kuma danna liking. Sannan na so ka gaya min a cikin comment kai wane yaren za ka koya da ChatGPT a wannan lokacin. Na gode, naku Malam Andre.